Labarai da ɗumi-ɗuminsa. Bayan kalaman Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, da ya gana da shugaban ƙasar China Xi Jinping, inda ya bayyana cewa shugaban ƙasar China ya amince za su daina bawa ƙasar Iran tallafin kayan aikin soji. Haka zalika sun amince tsakanin shugaban ƙasar China da shi Trump, Iran ba za ta mallaki makamin nukiliya ba. Inda waɗannan batutuwa da Trump ya faɗa, a yanzu ƙasar ta China ta musanta wannan batu na shi. Za ku ji mu ɗauke da wannan batu a cikin rahoton a yanzu. Shin menene ya sanya wato ƙasar Iran ta fi kai harare kan ƙasashen Larabawa? Masu saurare shi ma za ku ji cikin wannan rahoto da muke tafi da shi. Masu saurare a yau muna ranar Asabar 16 ga watan Mayu na shekara ta 2026, inda za ku ji mu ɗauke da rahotannin labaran daga gabas ta tsakiya kan abubuwan da ke faruwa. Da fari bari mu fara da rahoton da yake magana kan cewar ƙasar China ta musanta bayanan da Donald Trump ya fitar. Kamar yadda mun kawo muku rahoto cewa tattaunawa tsakanin shugaban kasar China Xi Jinping da kuma wato shugaban kasar Amurka Donald Trump ta wakana, inda Donald Trump ya ringa fitar da bayanai akan tattaunawar tasu, ko da ba da bayan tattaunawar tasu ya fitar da wasu bayanan abubuwan da suka cimma, inda cikin kalaman nasa Trump ya fara batun cewa China wato ta amince Iran ba za ta mallaki makamin nukiliya ba. Trump ya bayyana cewa bakinsa da na Xi Jinping shugaban kasar China ya zo ɗaya kan cewa ba za a bar kasar Iran ta mallaki makamin nukiliya ba. Haka zalika Trump ya ƙara da cewa sun yi batu da Xi Jinping cewa wato za su daina bawa ƙasar nan ta Iran tallafin kayan aikin soji, ma'ana China za ta daina bawa Iran duk wani tallafi da ya danganci kayan aikin soji kamar yadda China tana bawa Iran tallafin, to za ta daina. Inda Trump ya bayyana China ta amince da dai sauran batutuwa da Trump ya faɗa, wanda babu shakka a yanzu China ta bayyana cewa wannan kalamai da Trump ya faɗa ba haka suke ba. Babu wani wato batu da suka yi suka amince cewa Iran ba za ta mallaki makamin kuma za su daina ba Iran tallafin kayan aikin soji. Wannan duk bayanai ne da ya fito daga bakin Trump. To dama tun a wannan lokaci da ya fara fitar da bayanan, dama al'umma na ganin cewa Trump idan ya faɗi magana sai dai a jira a ji tabbacinta, domin baya faɗar gaskiya a wani lokacin cikin kalamansa, kuma yakan fito ya farfaɗa abin da yake so kuma ta zamanto tamkar propaganda ce, wadda a yanzu wannan kalamai na Trump ma suna nan a matsayin wato ba gaskiya bane kamar yadda China ta faɗa, kuma dama a yanzu wasu na ganin idan Trump ya faɗa ba a yadda da kalamansa har sai an ji tabbaci daga inda ya dace. To a yanzu ma wannan kalami nasa daga inda ya dace din wato China sun musanta wannan batu nasa, kuma dama al'umma sun yi mamaki sosai da sosai a ce ya za a yi China tana babbar kawa ga wannan ƙasa ta Iran kuma ta amince da wannan mataki na cewar ƙasar Iran ba za ta mallaki makamin nukiliya ba, kuma haka zalika za su daina ba su tallafin kayan aikin soji. Wannan abu ne da mutane suka ringa mamaki sosai, kuma haka zalika babban abin da ya ba mutane mamaki cikin al'amarin shine gana wannan da Trump ya ce wato ya buge da neman yadda zai shawo kan al'amarin yakin su da kasar Iran, wanda dama tun lokacin tafiyar sa suke ganin tunda China kawace ta Iran zai je ya hada kai da ita domin shawo kan wato yakin, domin dakatar da Iran. To gashi dai karshe ziyarar tasa za a iya cewa ta tashi a tutar babu, saboda duk wancan bukatu nasa wato da ya fito ya bayyana China ta amince, China fa bata amince da wannan batu ba. Kuma haka zalika ta mai gargadi akan Taiwan, wato idan har suka sake suka ce za su yi abin da bai kamata ba akan Taiwan, shugaban kasar China ya ce to fa duk wani abu da suka kulla sai ya warware shi. To kaga kenan shugaban kasar China ya faɗi maganganun da yake ababen alura. To wannan kenan, bari mu tafi zuwa rahoto na gaba. Shin me yasa Iran ta fi kai harare kan daular Larabawa? Bayan hararen makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa na baya-baya kan haɗaɗɗiyar daular Larabawa wato UAE, waɗanda jami'an ƙasar suka alakanta da Iran, an yi wata tattaunawa da ta ja hankali tsakanin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da shugaban haɗaɗɗiyar daular Larabawa Mohammed bin Zayed. Mr. Netanyahu ya ce Isra'ila na tare da manyan ƙawayenta tare da jaddada ƙudurin ƙasarsa wato na aiki tare don samar da zaman lafiya da tsaro.
A cikin hirar ya yi Allah wadai da hare-haren Iran kan fararen hula da ababen more rayuwa a ƙasar ta UAE, wato haɗaɗɗiyar daular Larabawa, inda ya kira su mummunan saɓawa 'yancin ƙasa da barazana ga zaman lafiyar yankin, kamar yadda wata sanarwa da ofishin jakadancin Isra'ila a wato United Arab Emirates ɗin ya fitar. Ma'aikatar tsaron haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta bayyana cewa na'urorin tsaron sararin samaniyar ƙasar sun kakkaɓo makamai masu linzami da na jirage marasa matuƙa a kwanakin nan. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da aka samu sauye-sauyen siyasa da na aikin soji game da yakin Amurka Isra'ila a kan Iran, ciki har da batun janyewa UAE daga ƙungiyar wato OPEC da ƙasashe masu arziki na man fetur. Abin da UAE ke gani a matsayin dalilan Iran. Yawan hararen da Iran ta kai wa wato United Arab Emirates sun fi haifar da wato tambayoyi da suka zarta na soji da ma na siyasa. Amma me yasa UAE kawai? Kuma me yasa ta tsananta hararen a yanzu? Kuma me yasa ƙasar ta fi fuskantar harare daga Iran fiye da kowace gabanin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ranar 8 ga watan Afrilu? Ko har-haren na baya-bayan nan wanda babu wani jami'in Iran da ya ɗauki alhaki, saƙo ne ga UAE ko ƙawayenta musamman Amurka da Isra'ila. An aza ayoyin tambayoyi ne baya-bayan wani rahoto da shafin Axios ta intanet ya ce jami'an Amurka da na Isra'ila sun nuna cewa sojojin saman UAE na da wato hannu a hare-haren da aka kai wa Iran, kuma Isra'ila ta girke na'urorin wato Iron Dome masu kakkaɓo makamai tare da tura sojojin Isra'ila zuwa ƙasar, ikirarin da wato idan ya tabbata ke nuna ƙarfin ƙawancen tsaro tsakanin ƙasashen biyu. Sultan Al-Nomi, babban daraktan cibiyar bincike da nazarin tsare-tsare, ya ce ya yi imanin cewa gwamnatin Iran na ci gaba da keta dokokin duniya da alfarmar makwabtaka, wanda a cewarsa ya nuna ƙaryar da Iran ta yi a baya domin kafa hujjar harare kan ƙasashen yankin Gulf, tana mai kafa hujja da wanzuwar sojoji da sansanonin ƙasashen waje a cikin su. Ya ce wannan hali na nuna gwamnatin Iran na ci gaba da abin da ya kira amfani da ta'addanci a matsayin abin da za ta mu'amalanci ƙasashen yankin. Mr. Nuwami ya ƙara da cewa tasirin UAE ya dogara ne da nasarar tattalin arzikinta, wanda ya ce ya zame wa gwamnatin Iran babban ƙalubalen kafa irinsa. A cewar Nuwami, hari kan UAE da sauran ƙasashen yankin hari ne kan ƙasashen duniya da suka dogara da ƙasashen yankin wajen samun wato makamashi da sauran abubuwa. Dalilai 4 da suka janyo hare-haren. Farfesa Laila Naqula ta Jami'ar Lebanon ta shaidawa manema labarai akwai dalilai masu yawa na kaiwa UAE hari. Na farko a cewarta shine alakarta da Isra'ila bayan da ƙasashen biyu suka daidaita juna saboda yarjejeniyar Abraham, wadda ta wato sanya ƙasashen biyu kusanci da juna fiye da sauran ƙasashen yankin Gulf. Dalili na biyu shine ficewar UAE daga ƙungiyar OPEC, wanda a cewarta ya baiwa ƙasar damar haƙo mai tare da fitar da shi ƙetare ba tare da iyakancewa ba. Ta ƙara da cewa ƙaruwar fitar da man fetur zai rage matsin lamba kan Donald Trump, wanda ke ƙoƙarin hana mai tashi saboda tsadar fetur na haifar da wato raunin tattalin arzikin Amurka da ma tattalin arzikin duniya baki ɗaya. Dalili na uku shine yunkurin UAE na fitar da mai ta wata hanyar daban, wato da mashigar Hormuz da Iran ta rufe. Hakan zai iya janyo UAE ta samu ƙarin ƙarfi a yankin Gulf, wani abu da Iran ba za ta so ba a matsayin UAE na ƙawar Amurka da Isra'ila. Dalili na hudu shine rashin jituwa tsakanin ƙasashen yankin Gulf, musamman tsakanin Saudiya da UAE, musamman bayan ficewar UAE daga ƙungiyar OPEC, wani abu da ita kanta Iran ke kallo a matsayin wato abin da zai iya hana ta kaiwa UAE wato hare-hare. Ma'aikatar tsaron UAE ta bayyana cikin wata sanarwa cewa na'urorin tsaron sararin samaniyar ta sun kakkaɓo manyan makamai masu linzami 551 da ƙanana 29 da kuma jirage marasa matuƙa 2,265 tun bayan fara yakin. Haka zalika ana ganin cewa yunkurin gina madadin mashigar Hormuz shi ma matsala ne. Tashar jiragen ruwa ta wato Fujairah da ke UAE tasha ce
mai matuƙar muhimmanci ga ƙasar, musamman wurin da take wato wajen mashigar Hormuz, wadda kuma ta samu ƙarin ƙarfi sakamakon rufe Hormuz, inda jirage suka riƙa bi ta can domin fitar da mai, musamman bayan ficewar ƙasar daga ƙungiyar OPEC. Baya ga wannan, ƙasar na da niyyar wani shiri da ta yi wa laƙabi da hanyar Indiya zuwa gabas ta tsakiya zuwa Turai. Shirin da idan wato an aiwatar da shi zai sa UAE ta zama cibiyar jigilar kasuwancin duniya ta gaba ta hanyar wato tashar jiragen ruwa ta Jebel Ali da tashar ruwan wato Fujairah domin rage dogaro da mashigar Hormuz. Shirin ya kunshi hanyoyin sufuri daban-daban da suka hada da sufurin ruwa da na jiragen ƙasa. Duk da cewa shirin ba zai iya maye gurbin jigilar da ake yi ta mashigar Hormuz ba, amma za ta rage dogaro cokan da mashigar, musamman ga jigilar abubuwan da ba man fetur ba, domin samun sauƙin fitarwa da shigowa da kaya, musamman la'akari da halin da ake ciki a yankin. To masu saurare, ƙarshen rahotannin labaran kenan. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin samun ingantattun rahotannin labarai a koda yaushe. Mun gode.